nuna da duk kowane kasa a Najeriya da yana da masifa nan Allah ya sa wannan masifa ya da. Mu a Borno na yi magana a turanci ba zan mai da ba. Wahala da muka sha sai Allah ya sani. Fiye da yadda ake tsammani. Yanzu haka da aka ce aka samu sauki. Wallahi mutane ya kai 100,000 ba san gunda suke ba. Ba san sun da suke ba. Makarantun da aka kone ba iyaka. Amma ina ba lusu nufin Allah fara samun sauki. Wannan abun yana neman addu'a. Dukkan mu tashi mu tsaya mu yi addu'a. Wallahi masifa ne. Ya fi karfin dan adam yadda ake tsammani shi. Saboda haka dole a tashi a taimaka shi Dr. Bello Mutawalli. Na san cewa bai bacci ba tun da ya hau wannan kan mulkin. Dole da rana yana tuntube na ya zamu yi haka ya zamu yi haka. Don saboda a samu ƙarshen wannan matsalan. To haka ya kamata mu ba haɗin kai ma federal government ma da jama'an tsaro duka. Abin surutu ba zai yi kawo sauƙin wannan abin ba. Ba haɗin kai a sarakuna kuma su da haɗin kai ma gwamnati a ba samu sauƙi. Amma dalilai da ya sa muka shiga wannan masifa musamman a arewa ba boye suke ba. Rashin sana'a, rashin me ake ruwa da makamantansu, rashin hanyoyi, rashin ilimi ba na boko kawai ba har na Islam. Wannan abubuwa shi ne wannan masifa aka samu abin an tara shi dole kuma mun hankali. Kuma gaskiya a yi magana yanayin siyasa mu na arewa in ba mu canja ba za mu samu sauki ba. Kowane dan adam sai gwamnati ya rike shi ba zai yiwu ba. Na magana Borno kullum ma mutane gwamnati ya ba da makaranta, asibiti, hanyoyi, taki a taimakin manoma, tsaro shi ne gwamnati. Amma yanzu a arewa ko suna za a ce gwamnati zai ma mutum suna. Wallahi ba za mu kamata sai mun canja halin. Kudin da yana zuwa Zamfara ko kun canja shi zuwa coins saba, wallahi talai ba zai shi mutane ba su gane ba. Yanzu kowa yake shi ya zama gwamnati. Ina zai ba gane hanyar zai noma ba. Dole ne mu tashi mu tsaya mu fara gaskiya don saboda mu samu sauki. Ba da za a ne a duba yara kan titi. Duk masu yawon banza na hana su a Maiduguri. Shi ne wannan wasu faɗin ya tashi. Tun da ya samu abin banza ba hana siyasa ba hana alheri a tun zamanin da ana ba da contract ana samun alheri ana tara mutane a basu alheri a raba duk wannan ba hana ba. Gwamnati yana da hanyar da zai taimaka mutane. Amma muna so mu samu sauki musamman a kan arewa. Ya kamata mu san yadda za mu yi mulki yaran da suna tashi wannan ya za mu yi da su. A ina haka ne. Muna godiya da aka karɓar mu. Kuma shi wannan masifa na banditry abu biyu ne kawai zai yi. In kun ce za ku sanna sai gwamnati zai kawo muku lafiya ba za ku samu lafiya ba. Dole kowa da kowa zai tashi. Kowa da kowa zai tashi. Ban ce kowa da kowa ya dauki bindiga ba. Gwamnati yana nan a haɗa kai da state government da federal government. Kamar yadda muka yi a wajen mu a shiga lunguna. Mutane su bada kai musamman sarakuna su bada haɗin kai.
kuma matasa su tashi za a samu sauki. Amma babban abin shine a tashi a istighfar. Mun kure da muke yi, mun san ba kyau, mu yi istighfar. Allah ya gafarce mu kuma mu yi tawassali, Allah ya kawo mana sauki. In ba addu'a ba, wannan abun yadda kuke gaishe wannan ya fi karfin mutum. Jama'a mun gode wa shugabannin, mun gode wa sarakunan da manyan mutane da kuna nan tun da kuna jiran mu. Da fatan Allah zai ba nasara kasan kasan Borno da kasan Najeriya gaba daya. Allahu yarzuqukum min haythu la yahtasib. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. This is Sotini Lirachek. Thank you, Your Excellency. Allah da Allah kara tsawon girma gwamna. Mun gode. Zafa, kuriya ta tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana rana da daraja Amina Fesu Zulum ya kawo mana wannan ziyara da cewa ya zo ya jajanta mana wanda kuma alfahari ne gare mu baki daya da taso tun daga ƙarshen Najeriya ya zo nan Zamfara domin jajanta mana. Kuma bai zo shi kaɗai ba, ya ɗauko ciyaman na kwamitin sojoji na majalisar dattawa da kuma babban abokina wanda mu da juna shi ma mai tsawatawa na majalisar dokoki a Najeriya da kwamishin shi da kuma mataimakin speaker. Wannan ka ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma nuna mana zumuncin mu ba ƙarfi ba ne. Ba mu da bakin da za mu yi maka godiya illa mu maka addu'a kai ma Allah shi ƙara da tsare haka shi ƙara shi tsare jamhuriyar Arewa da Najeriya baki ɗaya kan wannan iftila'i da ke daban. Muna fama da kusan abu mai yanayi iri ɗaya ta Zamfara da Maiduguri. Idan za a yi magana rashin tsaro za a ga zama da Maiduguri a wajen Zamfara. Duk da mun kan wani da shi duka mun gaji wannan abu ne, amma muna ya ƙoƙarinmu kuma muna tattaunawa junanmu ta hanyar da za mu kawo ƙarshen waɗannan matsaloli wanda ba ma bacci ko shi mana tuntuɓar juna domin mu ƙara ma juna ilimi a kan waɗannan matsaloli wanda Allah shi ya san muna yi ba kuma abu ne da masu mun faɗa ba. Ƙoƙarinmu ya za mu kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ke addabar waɗannan yankuna namu da jihohinmu. Idan Allah ya sa aka ci nasara aka shawo kan matsalar Maiduguri da jihar Zamfara, yana da tabbacin arewacin Najeriya da Najeriya za ta zama lafiya. Saboda dukkan wani abu da ya kamata a yi addu'a da ba da ƙarfi ga jami'an tsaro to a ba da shi a Maiduguri da jihar Zamfara. Idan Allah ya kaddara aka wannan, to muna da tabbacin insha Allah Najeriya za ta zama lafiya. Saboda haka ba mu da abin da za mu ce ma mai zama gwamnati da mu kare maka Allah saka maka alheri, kuma al'umma za a isar da wannan sako na kuɗi da ka kawo da kuma kuna cikin matsala da kawo mana kuɗi a miliyan 20 domin ganin cewa an tallafa wa waɗanda suka samu wannan iftila'i. Mun gode kwarai, muna godiya ga wannan kyauta da aka yi wa wannan bayan Allah. Allah ya saka ma da alheri, ya saka mutanen Borno da alherinsa. Kuka zo na lafiya, Allah bai haku da zan lafiya, Allah tsare waɗannan jihohi namu ya kasance sun zama tarihi. Mun gode